baya. Idan kana da mahaifi ko mahaifiya, idan da gaske kana son su, to wallahi ko bayan mutuwar su abin da suke so za ka yi, abin da ba sa so ba za ka yi ba. Irin abin da muke gani, mahaifi ya mutu, wani babban ɗa ya ɗauki ‘ya'yansa ya watsar da su, ko ya ɗauki matansa ya watsar da su, bai san su ba, bai san girman su ba, alhali shi mahaifin yana son su, sannan kuma ya dinga da'awar ani dan wane ne, ina son wani. Ƙarya yake, ƙarya yake. In dai kana so, to da biyayya. Ko mutum ya dinga da'awar shi dan wane ne, amma in ya zauna gefe dai suka je yana zagin sa, ko ya ba shi umarni sai ya saba, to ƙarya yake yi, ba san sai yake ba. Haka za ka ga mahaifiya ce fa take son ɗanta, kaga ɗan yana juya ta yadda yake so, saboda soyayya. Saka soyayya, ashe idan akwai soyayya, to akwai nau'i na ƙasƙantar da kai, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa masakinu ahlul hubbi hatta quburuhum alaiha turabu dhulli bainal maqadiri. Ce miskinai ma'abota soyayya, lovers ba, in dai soyayya ne, yace wannan miskinai ne, hatta kaburburansu suna da turbayar kaskanci a cikin kaburbura. In an je makabarta, bayan kasar da ake zubawa kan kabari, to wanda yake shi masoyi ne, har kabarin sama akwai turbayar kaskanci. Ma'ana dai in dai soyayya ta yi zafi, to sai ka gani. Kuma ana gani sai ka ji an ce ai wani ai matar sa mai da shi shashasha, ko kuma ya mai da ita wata sakare saboda ya shanye ta ko ta shanye ta. Irin wannan soyayya ce take kawa ai wannan. Saboda haka wannan shine martaba ta uku na kaskantar da kai ga Ubangiji. Idan kana son Allah, to zaka ji wani ƙari banda biyayyar da kai ta ba, zaka ji ƙarin kaskantar da kai gare shi da girmamawa gare shi saboda wannan soyayya. Sannan akwai martaba ta hudu, ita ce dhullul ma'asiyati wal janayati, kaskancin saba masa da laifi. Gashi wanda in ka sabawa wanda kake so, za ka ji kanka ka kaskanta saboda kana neman afuwarsa da rahamarsa. Mun yi wannan maganar, mun ba da wannan misali. Mahaifi ne yana da 'ya'yansa, idan ɗansa ya laifi zai doke shi. Shi ɗan nan kullum ya laifi za a dake shi, kuma baya jin daɗin duka. To sai kuma ga wani mahaifi shi baya duka, amma yana son ɗan nan. Duk abin da yaron nan ya kamata a masa an masa, kuma yaron nan ya tabbatar yana son sa, kuma shi yana son mahaifin. Sai ya masa laifi, bai dake shi ba, bai zage shi ba, amma ransa ya baci. To wannan yaron wanda aka tafi da shi da soyayya, kuma soyayya take harka a kansa, kukan da zai, da bakin cikin da zai, da damuwar da zai yi, ta fi damuwar wancan wanda aka yi wa bulala. Shi wancan an masa bulala ya wuce. Saboda haka idan kana bayan kaskanci na soyayya, akwai kaskanci da yake zuwa idan ka saba wa masoyinka. Saboda haka ashe bawan Allah, idan Allah ya kaddara maka kai zunubi, kuma kai musulmi ne, kana da imani, kuma kana son Allah, ashe baiwa ce ya tattara maka wa'annan kaskanci gare shi guda hudu. Da kaskancin cewa kai ya halicce ka, yana tasarrufi da rawar da yake so. Da kaskancin da ka zaɓa wa kanka na cewa kai ka kwantar da kanka, ka yadda kai bawansa ne, kana bin sa. Da kaskantar da kai kanka da kai akan kana